Yayin da zaƙaƙƙun manazarta suka jajirce don ganin sun inganta ku da ƙayataccen abin kalla, Trista Film Production Azare ta zama gwata ta fasahar mai cike da ƙilƙili kan gwadaben ma'ana. Iziyada Uba Alhaji Mubi ke gabatar muku da wanda ke so, wanda ke so. Mahadi. Wanda ke so. Labari na mai izina kan wata budurwa da aka saba mata maraici don samun kyakkyawar mafaka a rayuwa. Wanda ke so. Akwai wani dalilin da ya wuce cin amana da zalunci munafuka? Yalla ce idan ka ji abin da ta aikata zai taimaka maka a wajen aiki. Kuma me yasa aka sanar da kashe min mahaifina? Ta yi da na sanin kasancewar ta a matsayin ki na mahaifi. Wanda ke so ya kunshi makirci, cin amana, da wani ɓarayin kuma cike yake da bahaguwar soyayya. Wanda ke so ɗauke yake da sababbin fuskoki masu goshin nasara irin su Adamu A. Bagaji, Ibrahim Yusuf, Umar Adamu Kima, Rashida Bauchi, Jidda Jos da dai sauransu. Shiryawa